Ina za ka kai ki? GRA za ka kai ni. Shiga mu je 300. Ba zan taɓa shiga lafiyar da wannan yar ƙauyen ba. Saboda me kin santa ne? Kaga ka sauke ta ni zan ɗauka drop ne. A'a. Malam ni ma drop din na ɗauko don haka ba zan sauka ba. Kaga ka sauke ta ni zan baka 5,000. Malam 10,000 zan baka. Ka sauke ta ni zan baka 20,000. Malam 40,000 zan baka ka kai ni muje. Oke zaki ja da ni ko? Kaga ka sauke ta ni zan baka 100,000. Malam ba zan sauka ba zan baka 150 saboda inda zan je yana da muhimmanci a rayuwata. Kai ina gizo? Zan je bikin dan Abdulaziz Abubakar Yari, tsohon gwamnan Zamfara. Ka ji irin shashanci. Ni ban san me Alhaji ya gani a wurin wannan bigidajiyar ƴan ƙauye ba. Wai ka gani bikin da za a yi shi September 19 ga wata, wai shine tun yanzu kin hawo mashin zaki je wurin bikin. Ko ba Abdul Nasir ba da zai aure ɗayan Mukutar Shehu Idris. Kun ma san juna kenan inda haka. Ni ban san ta ba. Ni ban da alaka da ita. Kawai ke ki kawo 40,000 din, ke ki kawo 50 kawai faɗi guri ɗayan kai. Sai dai zaka ɗora ta sama. Kamar ya ta bada kuɗi. Ki ta same ni a nan gurin ta ce a sama za a saka ni. Dalla ka ku bata min lokaci. Ke sako. Ke ma din sauka laki ba wacce zan dauka. Ku kan. Biki da na Abdul Nasir dan mama. Na wayayyu ne ba irin na kalan ku ba. Non ba dun yi min jaha idan ba. Kana da Hausa mana. Dan rainin wayo kawai.